Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, Malam Sani ya dai, lafiya kuwa, me ya same ka? Wallahi wanga ko Fir'auna bai kai ta rashin tausayi ba. To me faru ne? Ta cuta nan, ta cuta ma rayuwata, ta cuta ma iyana, ta kuma cuta ma iyali. Wai to me faru ne? Ni fa ban fahimce ka ba. Ba wata babbar matsala ba ce. Ba wata babban matsala ba ce, kuma shi ne yake kuka? To ko dai typhoid ne yake damunsa? Kanjamau fa aka ce. Iye? Kanjamau? Kuma wai da gaske kanjamau ne da shi? Haka dai likita ya ce. Lallai kam. Amma garin yaya haka ta faru? Babban kuskuren da Malam Sani ya shine yin aure ba tare da gwaji ba. Tabɗi! Lallai kuwa kana ruwa. Don Allah a ɗauke ni a ranar nan a kai ni ɗaki mai inuwa. To aya inuwa kake ai? To wai mai kai ya aka yi kabari haka ta faru? Wallahi kaddara tsautsayi. Abu tsaye rabon ayi. Lallai kam kana cikin tashin hankali. Sorry. To amma ke me yasa kika musu haka? Kin san kina dauke da wannan ciwon kuma kika yarda kika aure shi? Wallahi yanzu ba na yi nadama abin da na aikata. To ai batun nadama kuma duk bata taso ba, saboda kin riga da kin sa mai ciwo. Gaskiya dai baki kyauta ba, da kin sani da baki aure shi ba. Wallahi Allah ne sai. Mura uban su. To kadeji, ta ce sanka take shi yasa ta ma haka. Allah shi ɗebe masu albarka. To haka dai ta faɗa. Ta ce sanka take. In dai haka so shi ke Allah shi cine mai albarka. To ya za a yi, haƙuri za ka yi, tunda mai afkuwa ta riga ta afku. Wallahi kuwa mu dai Allah ya tsare mu da tsarewarsa. To amma ku yanzu za ku ci gaba da zama da shi ne koya? Sab'ijan. Wallahi tallahi gidan iyaye na zani. Ni da ni da zama da malam har abada. Kenan da kina nufin ba za ki koma gidansa ba? Wallahi kuwa. To kefa, ko kima za ki koma gidan naku ne? A'a ni babu inda za ni zama daram. Yawa zan yi zaman ƴaƴana amma dole ne malam ya bada takarda in na samu miji sai mai aure. Tabdi, lalle malam Sani ka shiga uku. Duk matan ka fa sun guje ka. To kai min izini in kashe wagga ƴan iska. A'a malam Sani, haƙuri fa za ka yi saboda mai afkuwa ta riga ta afku. Ko ka roke ta ma hakan ba zai saka samu lafiya ba. Yanzu ni ina iya ƙaran matar ga kotu a bi min kadin hakkina da ta ɗiba. Kwarai ma kuwa za ka iya idan kana so. Dan Allah malam Sani ka rufa min asiri ka kai kara na kotu. To amma ke me yasa ba ke so ya kai ki kotu? Bayan kuma kin san ga abin da kika yi masa. Kowa zai san na dauke da wannan cuta. To kaji, ta ce ba ta so duniya ta san tana dauke da wannan cutar. Wallahi sai duniya ta jiya. Iye, kana nufin ba za ka iya yafe mata ba kenan? Wallahi sai duniya ta jiya. Lallai kam, amma akwai wata mafita da zan baka. Watakila idan ka yi amfani da shi, za ka iya warkewa. To alhamdulillah. Abin da za a yi yanzu, ka samo ruwa a jarka, ka zuba gishiri a ciki, akalla mudu 2, sai ka yi ta sha na tsawon sati 2. Idan kai haka, za ka iya samun lafiya. An ka kai ka faɗa min in na sha maganin ga ba ni kamuwa da ciwon ka ko ya shige. Eh to gaskiya ni ma ban tabbatar ba, wannan kawai hasashe ne irin nawa, saboda haka kawai gara ka je ka ci gaba da kukanka. Lillahi.